بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da karatunmu cikin littafin muktasar siratun nabi sallallahu alaihi wasallam wa siratu ashabihi al-ashara wallafar al-hafiz Abdul Ghani bin Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Yau muna darasi na 12 cikin wannan littafi. A darasin da ya gabata mun yi magana akan inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da sakonni zuwa ga manya-manyan sarakunan da suka rayu a zamanin shi, wanda ya rubuta wasiku masu yawa, ya hada da 'yan aika wanda suka tura. Cikin sarakunan akwai wanda suka yi imani suka yadda da sakon da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura musu, akwai waɗanda kuma suka ki yadda, suka wulakanta wanda ya tura, suka yunkurin kashe shi, wasu kuma suka yi yaga takardan saboda nuna cewa annabi bai kai ya rubuta wasiƙa zuwa gare su ba. Yana daga cikin waɗanda suka wulakanta akwai Hiraql yana cikin wanda ya yi tambayoyi masu yawa akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar cewa lalle wannan annabi ne na gaskiya ba na ƙarya ba ne. Amma daga ƙarshe bai yi imani ba saboda mutanen garinsu sun ce ba su yadda ya yi imani ba, shi kuma bai yadda ya kyale sarautar shi ya je bi annabi ba, da haka sai bai musulunta ba. Yau kuma cikin ikon Allah za mu tashi a faslun fi a'malihi wa ammati, fasali da zai yi magana akan kawunan annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma gwaggwanninsa, ma'ana kannan mahaifinsa ko kuma ƴan uwan mahaifinsa maza da kuma ƴan uwan mahaifinsa mata wanda suke akan uba ɗaya ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ce a farkon littafi, Allah ya zaɓo annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi da shi a cikin wani zuriya ne mafi ɗaukaka, mafi daraja, saboda tun zamanin jahiliya da ake, ɗakin Ka'aba yana karkashin gidansu annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kakansu shi yake da ifada, shi yake da tuta, shi yake da shura, wanda a garin Makka idan aka samu matsala shine mai zuwa sulhu a tsakanin mutane. To wannan yace wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min al-umumati 11. Wanzu Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana da kawunai guda 11. Minhum, a cikinsu na ɗaya akwai al-Harith. Al-Harith kuwa akbar waladi Abdul Muttalib. Shi al-Harith shine babban ɗan Abdul Muttalib, wanda kakan annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wa bihi kana yukna, da shi ake yi wa laqabi. Ana cewa Abdul Muttalib ana ce da shi Abul Harith, ma'ana baban Harith. Shi wannan Harith shine dan shi na farko. Wa waladihi wa waladihi jama'atun lahum suhba. Shi al-Harith bai musulunta ba, kuma saboda lokacin da annabi zai fara bayyana da awa ya riga da ya bar duniya. Amma a cikin ƴaƴansa da kuma jikokinsa an samu wanda suka musulunta har ma suka zama cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyu akwai Qutham. Malam yace halaka saghiran wa huwa akhul Harith li ummi. Shi Qutham ya rasu yana ɗan ƙarami, kuma suna uwa ɗaya da ainihin Harith, ɗa na farko ɗin. Wasu malamai sun yi ƙoƙarin cewa baban Qutham ɗin shine Abdul Muttalib, kakan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tausaya wa wannan Qutham ɗin cewa
ya rasu yana ɗan ƙarami, duk cikin ƴaƴan shi shine wanda ya rasu yana ƙarami. To lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa sunan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi sai ya zama takwaran shi wannan Hitham din. To sai maman Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ta gani a mafarki ga sunan da ya dace a sa masa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne sai aka canza sunan ya dawo Muhammad, amma dama asali an yi niyan a yi shi haka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baban shi shine a cikin gidansu a wajen kakansu kenan, a wajen Abdul Muttalib su guda 11. To shi kuma Abdul Muttalib yayi wa Allah alkawari idan Allah ya bashi ƴaƴa suka wuce 10, to zai yi sacrificing guda ɗaya, ma'ana zai yanka ɗaya a cikin ƴaƴan shi. To wanda zai yanka kuma yace alwashin shi na ƙarshen ne zai yanka. Wanda na ƙarshen kuma sai zama shine mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya zama mahaifin Annabi ya fi soyuwa a wajen shi sama da duk sauran ƴaƴan shi. To sai ya gaya wa Qurayshawa ya ce gafa alwashin da yayi, amma kuma alwashin yana bashi wahala akan lalle yana so sai ya cika. Kenan zai yanka mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Qurayshawa suka bashi shawara suka ce a'a zaka iya yin fansan shi da rakuma guda 100 ba sai ka yanka shi ba. Dan haka shine dalilin da yasa ba a yanka shi ba. Amma dama a cikin alwashin da yayi yace zai yanka shi. Dan haka sai kuma na uku shine Az-Zubair bin Abdul Muttalib. Az-Zubair bin Abdul Muttalib wa kana ashrafa Quraysh, yana cikin mafi shaharan Qurayshawa. Wato mutum ne wanda yana da nadi na sarauta a lokacin can. Babban mutum ne a cikin Qurayshawa, ana girmama shi, amma bai musulunta ba. Wabnuhu Abdullah bin Zubair, akwai ɗansa da ake cewa Abdullah bin Zubair, amma shi ya musulunta. Shahida ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Hunain, ya musulunta har ya je yakin Hunain, da shi aka yi yakin Hunain. Wa thabata yawma idin, ya tabbata a wannan yini ranar Hunain, da shi aka yi yaki. Wastushhida bi ajnadai, ya je an kashe shi ne a wani yaki da aka yi a wani wuri da ake kira Ajnadai. Ajnadai wani wuri ne a cikin garin Sham wanda yake ta gefen Palestine. Idan aka bar garin Sham za a yi Palestine, a cikin wurin akwai wani wuri sanannen wuri ne mai tarihi. A wurin aka yi yakin da ake cewa ma'arakatu Jinadai, wanda aka yi da musulmai da kuma ainihin Falastinawa, aka buga inda Khalid bin Walid ya zama shine kwamandan musulmai. An kuma yi wannan yakin ne a lokacin hijira, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 13. An yi yakin kuma musulmai suka yi nasara. To a wancan yakin aka kashe ɗansa mai suna Abdullahi bin Zubair, wanda yake yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Wa ruwiya annahu wujida ila jambin 7 qad qatalahum wa qatalu. An rawaito cewa shi wannan Abdullahi bin Zubair, dan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu gawan shi ne a cikin mushrikai guda 7. Ma'ana ya kwantar da mushrikai 7, sannan daga baya aka yi nasara a kan shi. An samu sai da ya kwantar da guda 7, sannan aka samu aka kashe shi. Idan wannan jarumi ne sosai, radiyallahu anhu. Akwai Guba'atu bintu Zubair, ita ma ta musulunta kuma tana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata. Akwai Ummul Hakam bintu Zubair, ita ma ta musulunta. Akwai dukkan waɗannan sun musulunta kuma sun rawaito hadisi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallam na 4 akwai Hamza bin Abdul Muttalib. Hamza bin Abdul Muttalib yana cikin wanda ake masa laqabi da cewa Asadullahi wa Asadu Rasuli. Ma'ana shi asad ne, zakin Allah kuma zakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhuhu min ar-radha, shi dan uwan Annabi ne ta fuskan shayarwa, saboda matar da ta shayar da Hamza ita ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta shayar da su da nononta. Aslama qadima, ya musulunta da wuri sosai. Wa hajara ila al-Madina, kuma ya hijira zuwa garin Madina. Wa shahida Badran, ya je yakin Badar. Wa qutila yawma Uhud, an kashe shi a yakin Uhud.
yayi shahada lam yakul lahu illa ibnatu, ya bar duniya bayi da kowa sai yar shi ya guda daya. Hamza yana cikin jarumai wanda lokacin da ya musulunta sai da garin Makka ya girgiza, saboda kafirai suka ga cewa Hamza yanzu yana tare da manzo Allah, kuma ya bayyana musulunci shi ne a lokacin da Abu Jahl yake wulakanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi ya zo yana wucewa, kawai Abu Jahl ya dauki abu ya buga masa ya faɗi. To sai Hamza ya ga wannan wulakancin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fuskanci Abu Jahl yake ce mishi, kana yi mishi haka wa ana ala dinihi, kana ganin zan kalle ka kana wulakanta Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali ni ina kan addinin Annabi. Yace ba zan kyale ka ba. Wa lokacin bai bayyana musulunci shi ba sai a wannan magana ne. Sannan kuma yana cikin mutane wanda suke da daraja sosai, saboda in ya shiga mubaraza an ce an kashe shi ma shi an samu gawayin mutane mushrikai 31 a gefensa kamun suka kashe shi, sai da ya kwantar da mutum 31 kamun aka samu aka yi nasara a kan shi. Jarumi ne na gaske. Sannan kuma shi wanda ya kashe shi Wahshi, wanda Wahshi daga baya ya zo ya musulunta, ya dawo cikin musulunci, bawa ne. Amma duk da ya musulunta, Annabi ya ji zafin kisan da aka yi wa Hamza, saboda Hamza kanin mahaifin shi ne, kuma jarumi ne, ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya sosai. Dan lokacin da yana cikin mutane biyu wanda da suka musulunta, Qurayshawa suka gane cewa al'amarin Annabi ya wuce yadda ake tunani. Hamza da Sayyidina Umar lokacin da suka musulunta, Qurayshawa suka ce ai to shikenan mun riga mun yi losing, waɗannan jarumai da suka bar mu ba yadda za a yi nasara. Dan haka mutum na biyar kuma akwai Abdul Fadl Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Al-Abbas bin Abdul Muttalib shi ma babba ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aslama wa hasuna islam, ya musulunta kuma ya inganta musulunci shi, ma'ana ya musulunta kuma har ya bar duniya yana musulunci. Wa hajara ila al-Madina, da shi aka yi hijira daga Makka aka koma Madina. Wa kana akbaru min annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ya girmi annabi sallallahu alaihi wasallam bi 3 sinin, ya girmi annabi da shekara. Wa kana lahu 10 min adh-dhukur, yana da 'ya'ya guda 10. A cikin 10 din Al-Fadl da Abdullahi da Kutham su ne kaɗai suka musulunta. Waɗannan sun musulunta kuma suna cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mata sanata 32 fi khilafati Uthman bin Affan bil Madina, ya rasu a shekara ta 32 lokacin Uthman bin Affan yake khalifanci. Wala muslim bi musulunta ba. Min a'mamin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin kawunan annabi babu mutum da ya musulunta illa Abbas wa Hamza, sai Abbas da kuma Hamza, su biyun nan su suka musulunta a cikin kawunan annabi sallallahu alaihi wasallam. Na shida Abu Talib bin Abdul Muttalib. Abu Talib dan Abdul Muttalib, ismuhu Abdul Manaf, sunan shi ana ce da shi Abdul Manaf. Wa huwa akhu, kuma shi dan uwan Abdullahi ne, ma'ana shi ɗan uwan Abdullahi baban annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mamansu ɗaya ne da shi. Li'ammi wa Atika sahibatu ru'ya, wannan Atika ita kamun ayyakin Badar akwai mafarki da ta yi ne, ake cewa wata ke cewa ta yi wani mafarki lokacin dab za a yi Badar. Tana kanwar mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta kwanta bacci. Da ta kwanta bacci sai ta gani a mafarki wani mutum ya zo da rakuminsa. Sai yana fita yana cewa, ya zo yana shiga cikin garin Makka yana cewa ku fito kar ku goya, ku fito, yana shiga kowane lungu yana faɗa. Daga baya ya zo ya shiga wajen ɗakin Ka'aba, ya sake fitowa, ya sake bi, ya tafi wasu anguwanni, duk yana yawo yana cewa ku fito yana faɗa. Wannan abu da ta gani sai ta ce kai, ta tsorata, karfe ya zama wani musiba ne zai samu mutanen garin Makka, kar ya zama wani bala'i ne za a samu a sanadiyyar wannan abin da ta gani. Sai ta kira ɗan uwanta
al-Abbas take ce da shi ga abin da fa na gani a mafarki. To da aka bashi labari sai ya fahimci cewa nasara ne musulunci zai, sai ce kada ki gaya wa kowa, ki rike wannan maganan, karki faɗa wa kowa. Amma daga ƙarshe maganan ya zo ya fita har Abu Jahal ya ji labari, yake zargin su cewa suna ɓoyewa, yanzu ita ma da awon annabta take so ta yi. Wa ummuhum Fatima, mahaifiyarsu wato kakar annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ana ce da ita Fatima. Wannan kuma ita ce tabbaran Fatima yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita aka yi wata fara. Ita ana ce da ita Fatima bintu Amru bin A'i bin Imran bin Makhzum. Walahu min alwalad, cikin ƴaƴansa akwai Talib, mata kafiran, ya mutu bai musulunta ba, ya mutu a cikin kafirci kenan. Akwai Ja'far, akwai Ali. Ja'far yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda aka tura su garin Habasha, suka je wajen sarkin Habasha suka yi mishi bayani akan addinin su, kuma ya ba su mafaka. Ali bin Abi Talib, sai kuma Ummu Hani, dukkanin su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ƴaƴan babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ita Ummu Hani ana ce da ita Ummu Hani, amma asalin sunanta Fakhita, wasu kuma suna kiranta Hind. Sai ce wa Jamanatu bukirat fi auladihi ayyuha, akwai Jimana, ita ma tana an ambace ta cikin ƴaƴan Abu Talib. Sai na bakwai Abu Lahab bin Abdul Muttalib. Abu Lahab dan Abdul Muttalib, ismuhu Abdul Uzza, asalin sunan shi Abdul Uzza. Wa kannahu abuhu bidalika li husni wajhi, an masa lakabi da Abdul Uzza saboda kyan fuskar shi, yana da kyan fuska a gani, amma a babini yana cikin mutanen da suka wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana babbansa ya bashi wahala na gaske. Amma kun ga shi Abu Talib yana cikin mutanen da suka taimaka wa Annabi sosai wajen da'awa, musamman shi ne ya rike Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwan kakan shi. Sannan shi ya yi wa Annabi aure lokacin da Annabi ya zo yana neman aure, ya shige mishi gaba, shi ya biya sadaki. Kuma da aka je neman aure da ake yi, ya je ya tsaya a gaban sirkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayen na Khadija kenan. Yake ce musu, yace wannan dan uwan nawa yana da labari masu girma sosai, al'amarin shi abun girma ne, abun lura ne sosai. Duk da cewa yace ba mai kuɗi bane a dukiya, amma a abin nan a mu'amala bai da kaman shi, a zamantakewa bai da kaman shi. A dukiya kan shi ba mai kuɗi bane, saboda shi kuɗi wani inuwa ne mai gushewa. Aka yi samun mai kuɗi shekara 5 da suka wuce shi mai kuɗi ne, bayan shekara 2 kuma kaga ba mai kuɗi ba ne. Abin da yake nufi kenan, ya ce saboda fa innal mala dillun zahid, shi dukiya wani inuwa ne wanda yana gushewa. Sai ce wannan ɗan nawa yana da al'amari sosai. Sannan shi Abu Talib ɗan kasuwa ne, hamshakin ɗan kasuwa sosai. Lokacin da Annabi ya dawo hannunsa, ya so a ce Annabi ya zama hamshakin ɗan kasuwa, shi yasa ya fara training na Annabi ya koyi kasuwanci, ya yi tafiya da shi ƙasar Sham zuwa harkar kasuwanci. To amma sai wani abu ya faru a wurin, wanda daga can bai sake fita da shi harkar kasuwanci. Yana shiga garin Sham, sai ga ɗaya daga cikin ahalul kitabi, wanda ya karanta a littafin su cewa Annabi zai zo, kuma ga sifofin Annabi. Yana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 10, sai ya fahimci wannan zai zo ya zama Annabi. Sai ya kira su gefe, ya ce wannan ka koma da shi gida,
saboda zai zo ya zama annabi. In ka bar shi kana yawo da shi anyhow, to Yahudawa za su kashe shi. Suka tambaye shi me ka gani, ya aka yi kai wannan magana? Ya ce ai tun da kuka fito kuna tafiya, ya ce abu biyu ne. Akwai inuwa da yake binta, baya bari rana ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam. Girgije yake yana tafiya, duk inda yake kawai zaka ga kamar lema ne a kansa. Tun yana shekara 14. Sannan ya ce duk bishiya da kuka wuce da duwatsu zaka ga suna masa sujjada a matsayin girmamawa wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma da bishiya da duwatsu ba sa sujjada wa kowa sai annabi, suna girmama shi, suna gaishe shi. To shine Abu Talib ya ce to bari ya koma, ya dawo da annabi ya zaunar da shi a gida, ya ce ba za a sake fita harkar kasuwanci da shi ba. Har lokacin da Abu Talib zai rasu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kulawa da Abu Talib ya ba wa annabi, baya bacci sai ya ga annabi ya yi shi tun annabi yana karami. Sannan in annabi ya bacci a inda annabi yake sai ya ɗauke shi, sai je ko ɗansa ɗaya sai a ji shawarar, sai ya canza wa annabi makwanci. Kenan in ma wani abu zai faru, ya faru da wani ɗan shi amma ba da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma lokacin da Qurayshawa suka zo suka ce kai muna ganin darajar ka ne, shi yasa muke kyale wannan, ba ka bada tuntuni mun kashe shi. Yace ai babu wanda yake sai taba annabi, ya ba wa annabi kariya. Sannan bayan Qurayshawa sun tafi, kira annabi ya ce ka je kai ta yaɗa da'awanka, ka yaɗa musuluncin ka duk inda ka ga dama, ba wanda zai taba ka, matukar ina raye ina numfashi a bayan kasa babu mai taba ka. Haka yi ba wa annabi kariya sosai da sosai. Amma duk da haka ƙarshe bai musulunta ba. Lokacin da ya zo yana kan gadon mutuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi, ya ce ya kai baffana, kul kalimatan, ka faɗi wata kalma guda ɗaya wanda zan tsaya maka da shi a gaban Allah in nemi albarma, a yi maka albarma a shigar da kai aljanna saboda wannan kalma. Yana gaya masa da ce la ilaha illallah. In ya kalli annabi sai ya murmushi, sai kuma ya haɗa rai, yake cewa ya Rasulullah, ya ce ya kai annabin Allah, wallahi na san abin da ka zo da shi gaskiya ne, addinin ka shine addini na gaskiya, babu wani addinin da ya wuce addinin ka, amma ni ba na son in yi abin kunya. Iyayenmu sun mutu akan wannan addini, ba na son in bar baya ce na kyale addinin iyayena da kakanni na canza na shiga wani. Shi yasa ba zan musulunta tare da kai. Haka annabi ya ta kokari yana cewa ka musulunta bai musulunta ba har ya mutu. Bayan ya rasu, annabi ya kuka, ya nuna bakin ciki da mutuwan baffansa wanda ya bashi kulawa, kuma ya ce wallahi zan nema masa gafara matukar ba a hana ni ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga ƙarshe Allah ya saukar da aya cewa bai dace wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su nema wa mushriki gafara ba, ko da dangin su ne ko kuma makusantan su ne. Bai dace yayi haka ba. Nan take da wannan aya ya sauko, annabi ya share hawayensa kuma ya tsayar da yi masa addu'a. Kuma abubuwa mafi muni sun faru da annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar Abu Talib. Saboda bayan ya rasu bai jima ba, na Khadija ita ma ta rasu. Dan ne annabi ya da matsaloli kala-kala. Aka yi yunkurin koran shi a garin Madina, ya nemi mafaka, ya tafi dangin iyayensa, dangin maman shi, ya tafi garinsu Ta'if. Nan ma suka sake jifan shi da duwatsu, suka fasa masa kai, suka yi masa roƙe sosai. Wannan duk ya faru ne bayan rasuwan Abu Talib. Da haka Abu Talib ya kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam kula na hakika, kamar yadda shi kuma Abu Lahab ya ji an karanta cewa ga ayan da aka sokar a kan shi ne ta atuhu amma la taqab. Ita ma matar shi tana da sarka na wuta, za a samu ta sarka na wuta.
to cikin ƴaƴan Abu Lahab akwai Utba shi ya auri ƴar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya saki ƴar amma ya zo ya musulunta. Akwai Mu'ta, wannan Kutaiba ya gaji mahaifin shi ne wajen kiyaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi kalamai na muzantawa, ya faɗi kalamai mara daɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya daga hannu ya masa addu'a. Yace Allahumma sallit alaihi qalban min khilal. Ya Allah, wannan mutumin ka sallada masa kare daga cikin karnukanka. Ya Allah, ka sa wani daga cikin sojojin ka yazo ya kace-kace da shi inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a da Annabi yayi kunnansa ya ji mishi, ya ji cewa an gaya masa ga addu'ar da Annabi ya maka. Duk da bai imani ba, amma ya san abin zai faru da gaske. Wata rana ya tafi garin Sham, yana can yana tafiya da shi da mutanensa, kawai sai ga wani zaki yana shigowa, yana zuwa a guje. Sai mutanen kowa ya watse, wannan yayi nan wannan yayi can, kawai sai zakin ya biyo kansa. Da ya fuskanci zakin yayi kanshi ne, sai yake faɗa, yake cewa qatalani ibn abi kabsha, ya kashe ni. Wai wato Annabi ya kashe shi, alhali shi yana can garin Makka, ni kuma gani ina Sham, amma ya kashe ni da addu'arsa. Yana faɗan maganar nan zaki yayi kace-kace da shi kuma ya kashe shi. Akwai Abdul Ka'aba na 8 cikin babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Hajal wanda ana kiran shi Mughira. Akwai Dirar ɗan uwan Abbas. Akwai Ghaidaq. Shi wannan Ghaidaq sunan ma da aka sami shi, an ɗauko sunan ne daga wato mutum ne mai yawan son sadaka, mai yin kyauta sosai. Yana yin kyauta sosai, kuma duk cikin Qurayshawa ba wanda ya kai shi yawan abinci, kayan abinci, ba wanda ya kai shi. Da haka shi sa shi mutum ne mai yawan bayarwa. Wannan Ghaidaq summiya Ghaidaq li'annahu ajwadu Quraysh wa aktharuhum ta'aman. An ambace shi da wannan sunan saboda yawan kyautan shi da kuma yawan abinci da yake da shi. Ya fi kowa a cikin Qurayshawa manya-manyan sto da kayan abinci da yake da shi a aji. Kuma wannan shine namba 11 cikin babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne ƴan uwan babansa, ƴan uwan mahaifansa maza. Sai kuma Ammati, akwai ƴan uwan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam mata, wanda mu ana cewa baba. ƴan uwan uba mata, baba ake cewa. Ana cewa goggo da Hausa ko da Fulatanci ne? Fulatanci ne goggo ko? Su da Hausa ana cewa me? Ko baba ne ta suma? Ko kanwar uba? Mu dai muna da shi, alhamdulillah. To akwai Safiya cikin kannan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata. Safiya bintu Abdul Muttalib aslamat wa hajarat wa hiya ummu Zubayr. Ta musulunta kuma ta yi hijira har zuwa garin Makka. Ita ta haifi Zubair bin al-Awwam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aminu hadhihi al-umma, amintaccen wannan al'umma. Ita ta haife shi. Tuwfiyat bil Madina, ta rasu a garin Madina fi khilafati Umar bin Khattab. A zamanin Umar bin Khattab ta rasu. Wa hiya ukhtu Hamza, ita da Hamza maman su daya. Wa Atika, na biyu akwai Atika bintu Abdul Muttalib. Ita Atika shine wanda muke maganar ta yi mafarki wani mutum ya shigo garin Makka, ya je waje kaza, ya je waje kaza, ya je waje kaza. Ita ce wannan Atika. Ita ma kanwar yar uwar mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
mijinta ana ce da shi Mughiratu bin Abdul Muttalib, Mughiratu bin Abdullah bin Umar bin Makhzum. Waladat lahu Abdullahi, ta haifa masa wani ɗa da ake kiran shi Abdullahi, kuma ya musulunta, yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Zuhair, akwai Qaribatul Kubra, dukka ƴaƴan su ne da mijinta Abi Umayya al-Mughira kenan. Sannan akwai Urwa bintu Abdul Muttalib, kanat inda Umayr bin Wahab bin Abdiddar bin Qais, fawaladat lahu Hulayba bin Umayr, wa kana min al-muhajirin al-awwalin. Ta haifa masa ɗa da ake ce da shi Hulay. Shi Hulay yana cikin mutanen farko wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, kuma ya halarci yakin Badar. An kashe shi ma a jinadain da aka yi, amma shi bai da ɗa, ana bai da ɗa, ya rasu ba da ɗa. Na hudu, Umayma bintu Abdul Muttalib. Umayma ita ma ‘yar uwar mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanat inda Jahsh bin Ri'ab. Sunan mijinta Jahsh bin Ri'ab. Waladat lahu Abdul Maqtul. Ta haifa masa ɗa da ake kiran shi Abdullahi al-Maqtul bi Uhudin shahidan. Ya je an kashe shi a yakin Uhud. A san yakin Uhud an kashe musulmai da yawa, adadin su cikin sahabbai da aka kashe ya kai 70 wanda aka kashe a yakin Uhud. Wa Aba Ahmad al-A'ma ash-Sha'ir, akwai ɗansu ana ce da shi Aba Ahmad, ismuhu Abdul, ana ce da shi Abdul. Akwai Zainab, ita ta haifi Zainab wacce matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa Habiba, akwai Habiba. Wa Hamna, akwai Hamna. Dukkaninsu sun musulunta kuma suna cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa Ubaydullah bin Jahsh aslama thumma tanassara wa mata bil Habasha kafira. Akwai Ubaydullah bin Jahsh. Shi Ubaydullah bin Jahsh ya musulunta, amma ya dawo wannan garin Habasha muka ci shi ne Ethiopia, sai kuma ya sake dawowa kafirci. Ya musulunta ya sake komawa ruwa, kuma sai bai mutu a cikin musulunci ba. Akwai Barratu bint Abdul Muttalib na biyar, kanat inda Abdul Asad. Mijinta ana ce da shi Abdul Asad bin Hilal bin Abdullahi bin Umayr bin Umar bin Makhzum. Cikin ‘ya'yanta akwai Aba Salama. Shi wannan Aba Salama shi ne mijin Ummu Salama, wanda bayan ya rasu Annabi ya aure Ummu Salama. Kuma wanda ya faru shi ne saboda irin kirki da mutuncin da shi Abu Salama yake da shi, da ya rasu sai ta yi tunani ba za ta ƙara samun miji nagartacce irin wannan ba, sai take kuka tana tada hankalinta. Annabi yana mata magana yana cewa ki kwantar da hankali, ki haƙuri. Ta ce ai ba zan ƙara samun miji irin Abu Salama, mutumin kirki ne nagartacce. Sai Annabi ya ce mata a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ki faɗi wannan kalma cewa ya Ubangiji ka bani lada sanadiyyar wannan musiba na mutuwan mijina, kuma ka canza min da mijin da ya fi wanda na rasa, wanda ya fi shi alkhairi. Ki faɗi wannan kalma kawai, Allah zai miki abin da ba ki tunani. Ta ce ta faɗi kalmar bai jima ba, bayan ta gama takaba ta gama abin nan kawai sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana neman ta. Kaga addu'an ta Allah ya kawo. Wannan kuma yana koyar da ku cewa kullum kada ka gina da abin da shi yake da. Ka gina shi Allah farko ka roke shi kuma fushi yake da kai. Kuma wajen roƙo ya ce kowa ya roke shi zai bayar.
duk wanda ya roke shi sai ya ba wa shi abu. In dai ka roka a wajen Allah, Allah baya mai da addu'a. In ka roka sai an baka. Wani zai ce ya jima yana addu'a, ya roki wani abu ya faɗi sunan abin da Hausa, Allah bai bashi abu ba. To me ya faru? Abin da ya faru shine shi Allah ya fi ka sanin ka. Idan ka so kana da wani matsala ba mamaki kana wani yanayi ne wanda kana fita wani abu zai iya faruwa da kai mara kyau. A inda kake sai ka daga hannu ka roki Allah ya baka wani abu ba abin da yake gaban kan kake roka ba. Sai Allah ya ce a ba shine abin da kake bukata ba. Asali ka je gonan maciji ne zai cije ka. Sai Allah ya ce ku ci macijin kare cije ka an gama. Wannan addu'an saboda addu'an nan da kai an tsare maka wannan musiba da za ta same ka. Ko kuma a'a a account naka na lahira akwai rauni da kai addu'a sai a cika maka account naka na lahira saboda can yafi zama zagi sai a barka da na duniya da ci gaba. To in ka zage kuma kana ƙara addu'a sai Allah ya maka asalin abin da kake nema. In dai ba a ilimin Allah cewa akwai matsala a cikin abin da kake roƙo ba, to ba yanda za a yi ka roƙi Allah bai baka abu. Sai dai in ka yi gaggawa, sai na roƙa fa abin da wani ma za ka ana gaya mishi kai abin fa sai addu'a ayi addu'a ce addu'a ma to mun ta yi abin yaki. Wannan kuskure duk lokacin da kake da matsala ka roƙi Allah baka ga biyan bukatan a irin tunaninka ba, ka kyautata zato wa Allah to Allah zai biya maka. Amma ranar da ka fita ka ce addu'a ma mun ta yi abin ya gagara to shikenan addu'an ya rushe. Allah ya fasa yi maka abin da ya ne maka saboda ka nuna cewa shi ba zai iya yi maka. Da ka yi addu'a mu roka a wajen Allah, mu daina tunanin wani zai iya mana, musamman halin da muke ciki yanzu. Muna tunanin cewa shugaban kasa ne zai iya canza ikonomin kasan ko zai iya kaza, ba wanda yake sai Allah. Inda za mu taru mu tsaya da zuciya ɗaya mu fuskanci Ubangiji mu ce ya Allah la haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dabara sai gare ka ya Allah. Sai Allah ya canza mana ya dawo mana da rayuwa mai daɗi. Amma duk lokacin da muka ɗauki daraja na Ubangiji muka ba wa wani daga cikin bayinsa, sai Allah ya ci girma, sai ya ce to wayannan tunda sun yarda da wannan baran ba su da shi. Shi yasa kuskure ne mutum ya ce ai mulkin wani babu kyau, mulki kaza, ai mulkin duka na Allah ne. Qul Allahumma malikal mulki, Allah shine mamallakin mulki, yana bayar da shi ga wanda yake. Dan haka shi Allah shi ke jujjuya al'amari. Kuma an samu irin wannan yanayi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahalhalun rayuwa da tsadan kayan abinci. Sai sahabbai wasu suka yi karfin hali suka zo suka samu Annabi. Ka ce ya Rasulullah, ka yi wa 'yan kasuwa magana. Shugabanni ka kira su ka ja kunnensu, gaya musu abubuwa sun yi tsada su sauki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai ba hannunsu bane, ku roki Allah ya kawo muku sauki sai ya kawo. Inda za mu roki Allah sai Allah ya kawo mana sauki. Amma mafi yawa tunanin mu galibi rayuwar mu wai sai abinda ta kare in an shiga matsala ne ake dawowa ga Ubangiji. Amma da farko muna da tunani, muna da kwakwalwa, muna da ilimi. Amma sai abin tarin taɓe sannan za a dawo kuma a ce a dawo ga Allah. To hakan ma yana da kyau. Akwai na 6 Ummu Hakim. Wahiya bayda'u, ana cewa bayda'u da Larabci, da Hausa kuma ana cewa bayra'u. Bayra'u zaka ji ake kira sunan da Hausa saboda shi ba washe bai da ba. Shi sa ko a sallah zaka ji wani yana karanta ma wala dhalin, aka ji wara dhalin. Ba haka karatu yake ba, amma
harcin shi ne babu wannan dadin a ciki. Shi yasa bayda sai ce maka bayra, dadin shi yana canza shi da ra, wanda kuma kuskure ne, ba daidai bane. bayda'u bintu Abdul Muttalib, ita ma yar Abdul Muttalib, wa kanat inda Quraiz bin Rabi'a, sunan mijinta kenan Quraiz bin Rabi'a bin Habib bin Abd Shams bin Abd Manaf. fawaladat lahu, ta haifa masa akwai Arwa, akwai kuma Ummu Uthman bin Affan, ita ta haifi mahaifiyar Usman bin Affan. Usman bin Affan kenan shi wannan baffan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce kakar shi, inda suka hada dangantaka. Allah ka dace da za mu takaita a nan, abinda muka faɗa daidai Allah ya sarki ya ba mu daɗin shi, inda muka kuskure kuma na harshe Allah ubangiji ya yi mana, kuma ba mu ikon tabbatawa gyarawa. Muna tawassali da wannan zama, muna addu'a Allah ya zaunar da kisa lafiya, Allah ya ba mu damuna mai albarka, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, wanda suke cikin kunci da damuwa Allah ya yaye musu, Allah ya canza mana wahala da daɗi. Wannan wahala da ake fama da shi Allah ubangiji ya kawo da ƙarshen shi, ya sanya tausayin talakawa a zukatan shugabanninmu, ya sa shugabanninmu su gane matsalar da hanyar da za su bi ya warware mana matsalolin da muke ciki, kuma ya ba su ikon, su gane cewa shugabanci shine ka yi wa mutane hidima da kake shugabanta, ba karɓar maganan wasu daga wasu wurare ka yi aiki da shi ko kuma hilinta wa wasu daga nesa ba. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna 'abidika wa banu 'abidika wa banu imaika nawasina bi yadika, ma'ruf fina hukmuka 'adlun fina qada'uka. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب تجعل القرآن العظيم قلوبنا ونور صدورنا وشفاء أبداننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائرنا ودليلنا إليك وإلى جنات النعيم. اللهم من أرادنا أو أراد منا إخواننا بكيد أو سوء فرد كيده عليه يا رب العالمين. اللهم ارد كيدهم عليه يا رب العالمين. اللهم ارد كيدهم عليه يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين، يا من لا تراه العيون ولا يدرك الحوادث، الملك والعباد عبيدك، من شيء هادئ إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تصى إلا بعلمك، وتشكو وتقصى فتغفر الأخوات الشهيد. حلت دون النفوس أقول لك مفتيا، أستر عندك علانية، الحلال ما حللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والحمد ما قضيت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.